Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh al'umma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuke gani ni mai faro ta gani nan a garin Kano, unguwa ta Turayau. Shekaran jiya mun yi magana da Malam Lawal Turayau akan cewa akwai wadansu maganganu da yake faɗa akan shugabannin mu da kan addinin musulunci wanda bamu samu gamsuwa ba. Kuma Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. In dai kun yi jayayya akan kowane abu ne inji Allah, to kuma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah. To na kira Malam Lawal Turayum a waya cewa ina son mu tattauna da shi akan waɗansu abubuwa da yake faɗa wanda mu ba mu gamsu da su ba, da kuma hadisan manzon Allah da yake karantawa yake fassara su da irin fassara ta molanka. Na ce mai ni ne mai faro ta ina so za mu tattauna da Malam Lawal Turayum ya ce ya yadda. Bayan ya ce ya yadda na gaya mai ga lokacin da zan zo jiya, kuma ya bani lokaci jiya da kanshi kamar yadda yana gani na yanzu ga na kofar masallacin shi, wanda na zo jiyan na kira wayan Malam Lawal Turayum iyakan kira wayan nan ta ki shiga. Bayan ko mun yi da shi cewa zan shigo, sai daga baya sai nake ganin message din shi wai shi zai hada ni da Malam Anas mu zauna mu tattauna da Malam Anas. Bayan mun zauna mun tattauna da Malam Anas, bacin maganganun shi Malam Lawal Turayum maganganu ne wanda shi ya faɗa magana ya kamata in zauna da shi in tambaye shi ba Malam Anas ba da ya magana. To kamar da kuke gani nan masallacin shi kenan, nan ita ce unguwar Turayum. Idan ka miƙe titin nan zai kai ka yan kura, hakan nan in ka miƙe titin nan gashi nan dai duk wanda ya san wannan unguwa ita ce unguwa ta Lawal Turayum, wannan kuma shine masallacin shi kamar yadda kuke gani. Saboda haka idan Malam Lawal Turayum yana nan, mu nanu abna'ud dalil, mu ƴaƴan dalili ne. Na zo Kano ne saboda na yadda da aqida ta tsarikar Tijaniya, na yadda da faila ta faila Shehu Ibrahim, kuma ga littattafai duk wayannan littattafai da kuke gani kusan littattafai kwara 20 ga su da kuke ganin su. Na zo ne domin in kara abubuwan da Lawal Turayum yake karantawa yake fassarawa da ra'ayin shi. Saboda haka Malam Lawal Turayum ya nuna cewa kawai ya ji tsoro. Idan bai ji tsoro ba ga ni a masallacin shi yanzu na zo daga Kaduna, ya zo ya same ni anan. Amma yanzu zan ƙara kiran lambar Malam Lawal Turayum, in bai ɗauka ba ya tabbata cewa addinin daman ba dan Allah ake ba. In dan Allah ake yi, ai Allah yake fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allahi war rasuli. In kun samu sabani akan wani abu kuma da shi zuwa ga Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai wafati ya faɗa wa nana Fatima, idza ashkala alaikum amrun farji'u ila alqur'ani was sunnah. In wani abu ya shiye muku duku ko cikin alqur'ani da hadisi. To yanzu muga littafin malaman mu na to da su. Maganganun da Malam Lawal Turayum yake yayi akan shehun nan magashi na to da littafin suke guda 20, wanda yanzu zan ƙara kiran wayan shi na tura mai da message. In ya dauka fa ni in bai dauka ba ni dai na cika alƙawari na, wa abu bil ad illa al ad kana mas'ula. Bari in kira in sa muku kuji. Don saita wannan waka a matsayin wakar jiran wayarku don ta tsaya. To gashi dai ina kiran Malam. Ƙarshen lambar ta kare da 4871. Ƙarshen lambar da nake kira 4871 ita ce lambar wayan Malam. To kun ji dai waya har ta yanke Malam Lawal Turayum bai dauka ba. Gashi bari in ƙara kiran shi, ku zama shaida al'umma. Gani ni na zo har garin Kano, gashi na ƙara kira yawwa. Wannan ita ce unguwar Turayum, wanda yake Kano ya sani, haska musu na gefen titi su gani. Wannan ita ce unguwar Turayum, gashi ina kiran Malam Lawal karo na biyu, ina fata kuna ji. Gashi wannan ita ce unguwar Turayum gashi. To alhamdulillah yan uwa gashi na kira karo na biyu Malam Lawal Turayum bai dauka ba. To kaga in dai Allah ake nufi a cikin tafiya, Annabi Muhammad ake nufi a cikin tafiya, kuma addinin musulunci ake nufi a cikin tafiya, man qala qawlan fa alaihi bitani. Duk wanda ya faɗa magana ya kamata ya kawo dalili. Ya kamata ya kawo dalili. Gani ni na zo har gida, ba tashin hankali ya kawo da ba, ni kadai na zo. Me mun kyamarar nan ma neman shi ne nace da Allah ka zo kai min kyamarar nan, saboda ba tashin hankali ya kawo ni ba. Ina so ne Malam Lawal ya fahimtar da ni ga littattafan nan, ya fahimtar da ni in abin da ke ciki ni ban fahimta ba ne ya fahimtar da ni. Amma Malam Lawal na kira shi gashi yanzu kun ga hasu bai dauka ba. In kuma ya kasa fahimtar da ni in fahimtar da shi abin da yake ainihin karantawa, musamman irin hadisin Ummu Haram da yace akan manzo Allah akwai farfata, musamman irin maganganun da Lawal Turayum yace manzo Allah ya kwanta akan cinyan matan aure. To na zo ne in ji yaya zai kawo hujjoji
na ga me ya dogara da shi a cikin hadisan manzo Allah, me ya dogara da shi a cikin alqur'ani, ni kuma in tabbatar mai da wa'annan abubuwan da ya kawo duk tatsuniyoyi ne, abubuwan da yake karantawa a gaban ɗaliban shi waɗanda su ba su karatu ba, in tabbatar mai da cewa wallahi tallahi karatun yayi gabas ne shi yayi yamma. Saboda gashi na kira Malam Lawal Tarayum har so biyu a daidai masallaci tun daga Kaduna na tashi na zo gashi yake dauka bacin da sanin shi da umarnin shi. Saboda haka kaga ashe ba gaskiya yake nufi ba. Yana da shafi na, yana bibiyar shafi na, in har yana da ni ina nan cikin garin Kano daga nan har gobe da safe. Zan jira Malam Lawal Tarayum in sako na isan mai gani na zo ni kadai masallacin shi ga masallacin shi ne yadda kuke gani. Nan ita ce unguwar Tarayum. Ya zo mu zauna, addini ba kayan fada bane. Ka kawo hujjanka ni ma in kawo hujjata, ba tashin hankali. Ba ka shiga masallaci ka daɗe kana ta ma annabi ƙarya ba. Ka zo hadisin da kace annabi yana da ƙwarƙwata akan shi, bacin Allah ya ce ya ayyuhal mudassir fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadayyir, Allah ce war rujza fahjur. Tun wani datti da kazanta ya Rasulullah ka nisance shi, kuma kowa ya san ƙwarƙwata kazanta ne, amma haka Malam Lawal Tarayum bai sharara wa annabi ƙarya yace wai annabi na da ƙwarƙwata. Sannan kuma hadisin cikin Muslim, Imamu Muslim ya rawaito ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yadkhul fil madinati baitan qaddu, annabi bai taba shiga wani gida a Madina ba gaira baiti azwaji in ba gidan matan shi ba. Amma ka Lawal Tarayum ya ce wai annabi na shiga gidan matan aure, mata aure haji ya kwanta kan cinyanta. To muna neman ka ga mu a masallacin ka Malam Lawal, ka zo ka kare, ba faɗa ba tashin hankali. Wallahi mu abin da ya kawo mu fahimtar da al'umma, ko ka fahimtar da ni ko na fahimtar da kai. Ni dai ba zan gushe ba, ina nan masallaci, ina nan ainihin unguwan Tarayum. Ga wani masallaci nan kusa da nashi ne yan Tijjani, a nan ma ne sallah. Ya sunan masallacin nan ne? Na? Masallacin? Cikala. Gashi na masallaci ga masallaci. Amma ni ina ganin kokarin wayannan Tijjanawan masu naji ana ma annabi ƙarya ba za su ki zuwa su kare ba. Saboda haka Malam Lawal Tarayum in kana kusa, ga ni fa nazo, wallahi nazo, ga ni a unguwarka. Ni kadai kuma na taho, ban taho da kowa ba tashin hankali ya kawo ni ba. Ina so ka fahimtar da ni ne ko in fahimtar da kai, domin addinin musulunci addini ne wanda annabi ya ce idza ashkala alaikum amrun farji'u ila alqur'ani was sunna. In wani abu ya shige muku duku koma qur'ani da hadisi. Saboda haka gashi akalla yanzu mun kai kusan minti nawa. Malam Lawal Tarayum na kira shi bai dauki wayana ba, amma bari in ƙara kira na ƙarshe, in dai bai dauka ba shikenan. Ko al'ummar kuke kallon mu sai ku yi shaida. Ni dai ina son al'umma su fahimci gaskiya ne, shi yasa na tabbatar da abin da Malam Lawal Tarayum yake faɗa ba gaskiya bane, kuma na zo mu zauna ya karanta in karanta, ya bude in bude. Amma bari in ƙara sawa ku ji, gashi ina kiran shi. Ya wannan lambar Lawal Malam Tarayum da ke kira ta kare da 487, karshen lambar ya kare da 487, ita ce lambar Malam Lawal Tarayum. Kira na uku kenan gashi, kuma na tura mai da message na ce zan kira ka in na zo daidai masallacin. To gashi dai ta yanke Malam Lawal Tarayum bai dauka ba. Kaga wannan ya tabbata cewa abin da yake faɗa ƙarya ne. In gaskiya ne ga ni a masallacin shi, ya zo mu zauna sai a warware ta. Saboda haka ina ganin zan dakata a nan insha Allah rabbi, amma ina nan daga nan har gobe da safe insha Allah rabbi ina cikin wannan garin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa. Inda